wata rana za ya fice. Da duka da ya dami haƙuri da abin da ya faru za ya wuce. Ya yarda da kadarar da ta wuce a ɗanye a kalau ya isa. Hakan ma ya zama ilimi wata rana ta bansa za ya bace. Sai ku yi nazari ku tantance da misalai kan abin da na ce. Gidan gyaran hali waraka, turmi ka jora daka, sahuna na masu nika, haure ado a baka, dinki tare baraka, sutura a sa a jika, bakin nura inuwa, baitoci suke ta zuwa. Rana bata kamar inuwa, waƙar gyaran hali waraka. Ga gidan gyaran hali, gidan gyaran hali, gidan da ke yin kwale-kwale, gidan gyaran hali, gidan da ke boye hali. Wanda ka gan shi ba fashi da ya kai kansa ba, kaddara ce ba ta wuce kowa ba a koda nan gaba. Ba da saraiwa ba yi wa kai ba, ba rigima ce ba, jarabawa ce duba. Wani ba shi da laifi ma kaddara ce ba ta wuce mai ba. Duka wanda yake a ciki kar da ya ce ba zai fita ba. Kuma in kuka duba har da kulawa kwa samu a ciki, sannan ku yi duba har da sana'u kwa koya a ciki. Wataran sai labari tarihi za ka bari a ciki, watakila ka zama gwamna ko fa shugaba na ƙasa na gani. Yau mun zama tsintsiya da abin ɗaurewa.